Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirin daga baya yake sanin gaba. Shiri ne da yake kawo muku tarihin wannan lardi tun daga sanda yake kufai har izuwa sanda ya zama tunjimin gari, wanda yake zuwar muku akan wannan tasha ta Mai Sana YouTube channel da ni Bashir Muhammad Ali Darma. Kamar yadda kowa ya sani, a fiɗirar da Ubangiji ya halicci kowane ɗan adam, dole ya yadda akwai wanda ya halicce shi. Wannan ya jawo za ka ga kowa yana tunanin ya zai gano yadda Ubangiji yake ainihi. Shi yasa wani sai ka ga ya ɗauki rana yake bautawa, wani duhu yake bautawa, wani wuta yake bautawa, wani kuma gishiri yake bautawa, wani adda, wani jangare, wani dodon gona, wani makare, wani magiro. Kowa da irin abin da a fahimtarsa shi ne Ubangijin da ya halicce shi, saboda dama mutum yana da wannan tunanin haka Ubangiji ya halicce shi. To kamar yadda tarihi ya nuna cewa mutanen wannan gari na Kano sun yi bauta biyu, shi ne kamar bautar rana da kuma bautar tsumburbura. Amma kafin mu yi magana akan bautar tsumburbura, ya kamata mu faɗi wani abu game da bautar rana da suka yi. Kamar yadda mutane suka sani cewa ita bautar ranar da aka ce mutanen jihar Kano sun yi, duk da dai babu wani daftari ko kuma wani rubutaccen abu wanda za ka iya bincika ka gano cewa sun yi bautar rana, sai dai oral tradition, ma'ana kunne ya girma kaka, ya tabbatar da cewa mutanen jihar Kano sun yi bautar rana. To kamar yadda muka gaya muku, ita dama wannan bautar ranar in aka bi tarihi za a ga manya-manyan ƙabilu a duniya ma sun yi bautar rana, kamar irin su Turawa, wanda kuma bautar rana ita ce asalin bautar mutanen Ethiopia da suka fara yi. Sannan kuma a tarihinmu da ya gabata mun gaya muku cewa su mutanen wannan gari na Kano asalinsu ya samo ne daga wani gari wanda ake kira Dahalak a cikin ƙasar Eritrea. Mutanen Eritrea da mutanen Habasha kowa ya san cewa suna da kusan kamanceceniya a siffa da kuma waɗansu al'adu da suka haɗa da su. To wannan ya jawo cewa idan aka ce an tabbatar da cewa mutanen Ethiopia sun yi bautar rana shekaru dubbai da suka wuce, to kaga ba makawa cewa waɗannan mutane su ma na Eritrea, tunda sun taɓa zama a ƙarƙashin Ethiopia, za su iya kwafo wannan bautar rana, wanda hakan ya jawo cewa su ma waɗannan mutanen Eritrea na ɓangaren Dahalak, wanda suka yi hijira suka zo wannan gari na Kano, yake nuna su ma sun yi wannan bautar. To kaga ba mamaki, sai dai bautar da aka ce ta rana da mutanen Kano suka yi ba fa zamanin su Barbusha aka yi wannan bautar ba, zamanin shekarun da ɗan yawa, kusan za a iya cewa tun zamanin shi wannan Dahalak ɗin Dalan da ake faɗa, su ne suka yi wannan bauta, tunda su zamanin su Barbusha ba bautar rana suka yi ba, bautar tsumburbura suka yi. Sai dai kaɗan daga cikin abin da mutane suka yarda da cewa mutanen Kano sun yi bautar rana a Kano, shine wannan waƙar da ta kusan kowa ya santa. Mu kan mutum muna yara mun san ana wannan waƙar, rana rana buɗe buɗe zan yanka miki ragon suna, haka to something dai abubuwa kamar haka. Wannan kaɗai shine abin da ya tabbatar da cewa haka mutanen Kano sun yi bautar rana. Ita wannan bautar tasu ta rana da suke yi, tarihi ya nuna cewa suna fitowa ne lokacin da ranar za ta fito, su yi wannan waƙoƙi nasu da yadda suke mata, sannan kuma idan za ta faɗi haka suke mata. Kusan duk wanda ya san yadda ake bautar rana, kamar mutanen Indiya da har yanzu suna yi, in ya duba zai ga cewa kusan bautar rana cewa kusan da haka ake yin ta. To bayan haka sai bautar tsumburbura da mutanen Kano suka yi, wanda shine kusan zamanin Barbushe. To ita dai bautar tsumburbura da mutanen Kano suka yi ta, kamar yadda kowa ya sani, ita tsumburburar wata bishiya ce wacce ake kiranta shamus, kamar yadda Kano Chronicle ta bayyana. Sannan a inda take kan Dalan, a nan take, gurin da take aka keɓance mata ana kiransa Kakuwa. Sannan gurin an gina shi ne, an kare shi, babu wanda yake iya zuwa gurin sai shi wannan Barbushen. Kuma shi ma ba wai zuwa yake gurin ko da yaushe ba, sai lokacin da za a yi abin da ya shafi bauta,
sannan yake zuwa don ya samo bayanan da yake so da zai isarwa al'umma. Sannan ita wannan gurin da take ɗin babu wani wanda kamar ya isa a zamanin ya iya zuwa kusa da gurin, ballantana ma ya shiga inda ita wannan tsumburburar take, domin kana shiga kamar yadda suka ce suna da belief na cewa mutum mutuwa zai yi. To shi kuma barbushe shi ne kaɗai yake da ƙarfin tsafi da kuma waɗansu dabaru da ya samu daga ita wannan tsumburbura da yake bautawa. Shi ne kaɗai ya zamto shi ne kaɗai yake iya zama, yake iya zuwa cikin wannan shinge. To bayan haka ita dai bautar tsumburbura bauta ce kamar yadda suke yin ta idan lokacin kamar an zo za a yi bautar, za su taho ne da kamar tanari, baƙin tanari. Tanari shi ne ɗan akuya kenan, bunsuru da Hausa. Sannan za su taho da baƙaƙen karnuka da kuma waɗansu haka tsuntsaye, duk za su taho gabas da kudu, yamma da arewa na jihar Kano, duk al'ummar gurin za su taho su zo su taru a bakin dutsen Dala. To idan suka taru a bakin dutsen Dala, sai shi kuma barbushe sai ya fito. Idan ya fito daga cikin ɓangarensa, yana da waɗansu masu kiɗa wanda suke riƙe da gunduwa da kuru, sai su biyo shi. To in suka taho tare, za su ringa kiɗa, suna kiɗa. Shi kuma wannan barbushe ana kiɗan nan yana yi wa ita wannan tsumburbura tsananin kirari da ƙarfin murya, yana yi mata kirari. Su kuma wannan mutanen da suka zo suka tsaya nan, kowanne zai tsuguna a gabansa yayi shiru yana sauraron irin kirarin da barbushe yake yi wa tsumburbura. To a nan haka tun safe suke zuwa, ba za su tashi ba har sai dare ya yi. To a dare ya yi ne shi ne yake samu ya shiga wannan gurin. To su kuma sai su zo da waɗannan baƙaƙen tanarai da suka taho da su, da baƙaƙen karnuka da sauran waɗansu abubuwan da suka zo da su nan, sai su zo bakin gurin. Idan ya tashi ya je kusa da inda shi ɗakin tsumburburar yake, zai ƙara yin wani kirari na musamman. Idan ya yi wannan kirarin na musamman, to lokaci ne da su wannan mutanen kowanne zai samu abin yankansa, kamar wannan tanarai da kuma baƙaƙen karnuka duk za a yayyanka su. Idan aka yayyanka su a lokacin, to ba wanda fa zai tashi daga gurin. To haka za su zauna, abin da suka yayyanka a daren za su kamar gyaggyara shi. A lokacin ba wai wani girki ake yi ba, ko kuma a ce an gyara nama don a ci. A lokacin abin da suke ci shi ne gishimi, wanda za mu zo kansa mu faɗi yadda gishimin yake a shirinmu na gaba. Shi suke yi su ci, in suka ci a sha jini, a yi wacece. Kuma wannan zaman da suke fa a tsirara suke yi, suna saka bantai, amma wannan lokacin tsirara suke, ba abin da suke saka, haka za su wayi gari a gurin. To idan suka wayi gari idan barbushe ya shiga wannan cikin inda ita wannan tsumburbura take, waɗannan masu kiɗan gunduwa da kuru, makaɗansa, za su ci gaba da kiɗa ne tun a wannan daren, su ta yi har kusan sai gari ya waye. To idan gari ya waye, sai ya zamto shi barbushen sai ya fito. Su kuma idan ya fito, to daga nan ne zai ba da labarin abin da zai afku a shekarar da za ta zo, da abin da ita tsumburbura take so al'ummar gari su yi mata, da yadda za ta kare su daga masifu ko cututtuka ko kuma ta annoba. Duk a nan ne shi barbushe zai zo ya faɗa. To a nan ne a cikin Kano Chronicle ta bayyana cewa shi barbushen ya taɓa gaya musu cewa akwai wani mutum wanda zai zo ya ci galabarsu a gurin, ya cinye gabaki ɗaya wannan nahiya tasu ta jihar Kano, sannan kuma a manta da su tarihin su barbushen. Sai daga lokacin dukkaninsu sai suka yi shiru, saboda ba su ji daɗin haka ba. Sai waɗansu suke tambayarsa, to yaya za a yi, ba wani abin da za a iya yi akan hakan? Sai barbushen yake sanar da cewa babu wani abu da za a yi akan haka,
dole haka sai ta faru, tabbas wannan mutumin zai zo. To kusan daga wannan zancen da aka gani a Kano Chronicle shi ne ake kamar ganin cewa shi kansa Barbushe a hasashensa ko kuma a tsafinsa ya tabbatar masa da cewa wani mutum zai zo ya ci wannan nahiyar, ya ƙwace daular garin a ma manta da su, wanda kusan mutane masana ilimin tarihi sai suka ce wato wannan shi ne wannan Bagauda. Bagauda shi ne zai zo ya ƙwace. To haka ko aka yi, don gaskiya masana ilimin tarihi sun ce amma fa shekarun da yake tsakanin Barbushe da kuma shekarun da Bagauda ya zo, waƴansu sun ce an kai shekara 2000, waƴansu kuma sun ce an kai shekara 1500. Saboda haka tsakanin Barbushe da Bagauda a wannan nahiyar jihar Kano tazara ce mai tsayi. Saboda haka wannan shi ne kaɗan daga cikin yadda su zamanin su Barbushe da kuma su zamanin su Dala suka aiwatar da bauta ko kuma addininsu a wannan nahiya ta jihar Kano. Saboda haka a nan nake dasa aya ta wannan shiri na daga baya ake sanin gaba. Insha Allahu a gaba za mu kawo muku abu biyu, abincin da suke ci da ƴan itatuwan da suke ci da kuma kayan da suke sakawa, da yadda suke yi lokacin sanyi da kuma yadda suke yi lokacin zafi, tunda a lokacin babu gidaje. Wannan shi ne abin da yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.